malami jira yake sai an zo an ce ana so, attajiri jira yake sai an zo an ce ana so. Kuma shi yasa zaka ga duk yadda ubanta ya rike ɗa ya bashi aure to zai rike ta. Amma yanzu ƴaƴan attajirai jira suke sai ready made, shi ma wanda yayi kuɗin kansa ya zo ya nemi auren su. Wani attajiri a garin da yake bani labari, in na faɗe shi an san shi, amma ba zan faɗa ba. Yace malam naga abin mamaki, lokacin yana yin wani katon gidansa sai ya gayyace ni in je in gani. Naje nake gani, yace wallahi malam sarakuna da attajirai da kaza sun yi ta zuwa lokacin da nake gina gidan nan, wai a ce min suna da ƴaƴa ina so. Ina lalacewa sama da wannan. Duk mutumin da ya san kuɗinsa yarinya ta gani ta aure shi, ko ƴar wace ce ba za ta mutunci a wajensa ba, saboda ya san in ya rabu da ita, in dai da kuɗin zai je auro ƴar wani. To da haka irin waɗannan hanyoyin a ƙasar Hausa a da aka yi ta bi wajen rage mata, shi yasa da mata ba su zama matsala a ƙasar Hausa ba. Ba za ka je gida ka tarar da ƴan mata 10, ƴan mata 5, wallahi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, akwai iyayen da suka tare ni cewa malam ka sa mu a addu'a, ina da ƴaƴa mata 10 kaza, 2 na aurar, wani ya ce 1 ya aurar, duk a cikin 10 kaza ɗin nan, kuma duk sun isa aure. Kaga uba yana ce maka wallahi bana iya bacci saboda fargabar waɗannan yaran. Wannan tsarin da Bahaushe fa yake yi, ba Bahaushe ya fara ba, daga addini ne. Ku kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bawa abokansa ƴaƴansa, shi ma ya auri nasu. Amma yanzu da zaka zo ka ce zaka auri ƴar abokinka, in lusarin namiji ne kai sai uwarta ta ce za ta yi maka wani rashin mutunci. Manzon Allah ya auri ƴar Abubakar, ya auri ƴar Umar, shi kuma ya bawa Usman, ya ba Ali. Duk wannan hanya ce ta tafiyar da me mata kar su gosulo a hanya. Amma kawai ga samari nan sakaka a gari, iyaye kuma sun zura ido. Wani uban shi dole duk ustazancin saurayi, duk zuwansa masallaci a sahun gaba ba zai bashi ya ba, bai da kuɗi. Ta malam Albanin Zaria Allah ya ji kansa da rahama, wani labarinsa da ya bayar, yace abin mamaki saurayi dan shekara 20-25, wai har iyaye su rinka cewa wai bai da kuɗi ba za su bashi aure ba. To dan shekara 20-25 yaushe ya fara rayuwa? Ai bai fara ba. Ai in Allah ya kaddara zai yi tsawon rai, zai yi 70-80, to 25 me aka kenan? Ai ba ai komai ba. Ai ita duniya in ka kalle ta da kyau, ba a fara samun jin daɗin ta sai lokacin jin daɗin ya kusa ƙarewa. Da wuya ka samu mutumin da ya kuɗi a ƙasa da shekara 40. Ɗaiɗaiku ne, amma mafi yawancin masu kuɗin nan sai da suka doshi 50 suka yi kuɗin. To kuma in ka doshi 50, dole ka taka wa shan madara burki fa. Dole ka rinka cin kwai ɗai taka tsantsan fa. Ba za ka saki jiki ka sha miya ba fa. To ita duniya rashin amanar ta kenan. To shine Malam Albani yake bada labari, yace lokacin yana ustaza a unguwarsu, sana'arsa tela ɗinki yake yi. Amma yana karantarwa a masallaci, ana karatu dai cikin ustazai. Sai ga wata budurwa a unguwa, babanta a masallacinsu yake sallah. Sai je ya samu wani abokin wani dattijo a unguwa, yace da Allah aje a gaya wa malam wani ina son yarsa. Da aka je aka samu baban aka gaya masa, sai ce shi ba zai ba talaka yarsa ba. Yace to wannan magana ta yi min ciwo, to ashe Allah zai saka masa. Yace ana tsaka da haka kawai sai ya fara zuwa Abuja. Yace ana nan ya fara dan samun kwangilolinsa kaza. Yace daga nan wata rana ita yarinyar har aka yi mata aure. Yace wata rana kawai ya dawo daga Abuja da zundumemiyan motarsa ya shigo layin su, da Allah zai saka mai, kawai sai suka kiliya da baban wannan yarinyar. Yace to amma wani abu da yayi mun ban so in faɗa ba, amma ni dan adam ne dole in rama. Yace saboda rashin kunya wai sai je ya turo dattijan da ni ma na tura masa. Sai yace wai a zo a ce mun wannan babbar yarinyar da ban aura ba, daman ba rabona bace, wani ba zai auri matar wani ba, amma tana da kanwa yanzu, in zo a daidaita. Yace to ni ma sai na ce wa da mutumin, daman shi na aika ni ma, sai na ce to ka je ka ce masa ni ma bana auren ƴan talaka. Wallahi duk mutumin da aka ƙi shi dan abin hannu ba a yi masa ba, aka hana shi aure dan kuɗi, to zai wahala ka ga bai yi kuɗi ba a rayuwa. Wannan tajruba ce, ba canfi bane, ku lura da kyau. Kamar yadda mata ne suke cewa duk macen da bata haihu ba aka yi mata gorin haihuwa to sai ta haihu.
duk mutumin da aka kore shi a gidan haya aka yi masa wulakanci sai yayi gidan kansa. To haka duk mutumin da mace ta ƙi shi dan kuɗi to zai wahala kaga bai yi kuɗi ba, zai wahala ita kuma bata dawo tana cikin wahala ba. Haka ya ƴan uwa mu dawo cikin hayyacinmu, mu koma tsarin system ɗin iyayenmu da kakanninmu, life style ɗinsu wanda kuma bai saba wa addini ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hanyoyi da yawa ya biye taklin irin waɗannan matsalolin a cikin al'ummarsa. Ku ga lokacin da Annabi ya hijira daga Makka ya koma Madina, ya mutanen Madina suka rinƙe wa mutanen Makka. Mutum sai ya saki matarsa ɗaya ya ce kai ka aura. A lokaci guda an yi taklin ɗin matsalar me? Zaman mata ba miji. Saboda ba ƙaramin bala'i bane al'umma mata su yawa a cikin ta babu mazan aure. Musiba ce ba ƙarama ba. Wanda duk mai hankali ya sani idan karfe 1 na rana ta yi ka biyo titunan Kano abin zai baka tsoro. Kaga yadda ƴaƴa mata suke fitowa ko ruwa aka yi suka faɗo daga sama iyakai yawa kenan. Naga wani ya fusata a social media a Facebook ya je ya ɗauki wata makaranta sun fito dankam ya danna a share ce kuma wai aka ba sa son kishiya. To dole ne in ka aura daga wajen wani kai ma sai a aura daga wajenka. Iyayenmu a da zai wahala kaga mutum wai mai mata ɗaya, amma yanzu sai ka zo masallaci makil masallaci ya kai masallaci amma duk kaga masu mata ɗaya a gabanka. Wannan in ma wai ba gwagware ba kenan. To yaushe rayuwa za ta gyaru da haka? Wato ba ku gane ba ku samari, idan mutum ya yi aure, auren yana sa masa kishin ya fita ya nema, sannan kuma a lokaci guda Allah yana taimakonsa, saboda shi Allah baya ɗora maka nauyi ya baka. Tunda shi ya ce kai aure zai azarta ka. Amma da yawan samari ana ta ba su tuwon gandu, tuwon sadaka, sai suka shantake suka daina aure, suka ki aure. Saboda da safe zai zo a bashi dumame, da rana ma an dumama ya karba. Kaga ba zai fita ya nema ba, ko yana da kuzarin nema. Allah ya sa mu dace. Amma mu sani wannan abin da titibiri